kowa ya sani in ana so a faranta mun ke za ambata duk inda ko ba gidan bani. Har kowa ya sani in ana so a faranta min kai za a ambata duk inda ko ba gidan bani. Kai kira zan ansa kuma zan jure tafiya nisa tsarin zumunki ba ma kusa da wanda ya kalla zai kyasa kalaman ki gasu da daɗi kamar ruwan zuma na lasa akan ki zan shige ne gasa in samu ra'ayin bebi na kuma ga karin gani kuma sai ka nuna ni kuma kar ka kyale ni kuma kar ka sauya ni sai na zuci ina jin hakan ban shakka zuciya ta dandance masoyina ina son ka ka sani ni kwada ka ce kaula ni karkai shakka tabbas ni kwada ka ce kai kadai zan yi wa kwalliya gano ta rike ni gam soyayya ce ta mu wannan rikon ta sarrafa ta juya ni nan ni dai san ban da wani iko biyayya nake mata ni ba na kiya inda har ta aiko ko na yi fushi na haura can zan huce dole kuma sai na sauko ai shi so ra'ayi ne kuma kai nake ra'ayin nan kai ke faɗa min da gane da tattausan lafazin nan yana ratsa mini kunne shi ke sa mini jin daɗin nan ai ka kai matsayin ne wanda zan raka yi wa biyayyan nan kirbar raina ne kai da bai wa duk saunana kuma kai da bayar da ta rana inuwa kuma zafi ko ana sanyi kuma zafi yanga ya biyu ka kaifi sannan ya biyu ta zafi ya biriji ya kuma zurfi inda yi laifi ka yafe mu masoyi ba da wanda ya fi ka ana so na ɓata ma sam ani da wani tamakarka kowa zai koshe ka masoyi da ina yinka ana so a faranta min ne a kira mini sunanka kai ne cikon muradina sani kira ka da angona muradin rai na hodina ko kwance maka bebi